Barka da zuwa Legend FM Daura, mita 98.7 ta zo da alkai. Sunana Haruna Salis Alhaji, General Manager na gidan rediyon Legend FM da ke Daura. Muna yin amfani da wannan dama mu yi godiya ga masu sauraronmu, wanda a yau ne muke cika shekara 2 da fara aiki. Muna kuma yi muku albishir na samun sabbin shirye-shirye da abubuwa da dama waɗanda za mu yi domin mu faranta muku zuciya. Sunana Al-Mustapha Tijjani Kuloti, mataimakin shugaban gidan rediyon Legend FM Daura, kuma shugaban sashen labaru da al'amuran yau da kullum wato News and Current Affairs Department. Ina taya ku murnar cika shekara 2 masu albarka na wannan gidan rediyo namu mai albarka da ke watsa shirye-shiryen shi akan mita 98.7 zangon FM. Sunana Ibrahim Albashir, shugaban sashen kasuwanci da tallace-tallace na gidan rediyon Legend FM Daura. Ina yin amfani da wannan dama ta cikanmu shekara 2 daidai da fara gudanar da ayyukanmu a wannan kafar rediyon albarka ta Legend FM Daura. Zan yi amfani da wannan dama domin in miƙa godiya ga dukkan masu saurare da waɗanda muke hulɗa ta kasuwanci tare da su. Muna godiya sosai mara adadi a hulɗar da ta haɗa mu tsakanin shekara 2 kuma muna fatan alaƙa za ta ci gaba fiye da yadda take a baya. Sunana Falani Laminu Kwangalan, mai ɗaukar rahoto kuma mai gabatar da shirye-shirye a nan gidan rediyon Legend mita 98.7 a zangon FM. Muna yi muku barka da kuma murna da kasancewar cikon shekaru 2 da fara gabatar da shirye-shirye da wannan gidan rediyo mai albarka ya fara. Sunana Yuni ɗaya daga cikin masu gabatar muku da shirye-shiryen gidan rediyo Legend FM Daura, kuma mai gabatar muku da labarai sannan mai gabatar da shirin wasa har ma da mu kyakyata. Nake ma ɗaukacin masu saurari barka da cika shekara 2 da gabatar muku da shirye-shiryenmu. Sunana Musulman mai karatu daga sashen ɗaukar shirye-shirye kuma da tacewa. To muna fatan yadda Allah ya nuna mana kasantuwa shekara 1-2 cikin albarka, ya nuna mana ɗumbin shekarun da za su zo a gaba masu tarin yawa, kuma ya sa su masu zamanto masu albarka. Sunana Umar Bazar Daura, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan rediyon Legend FM Daura wanda ke gabatar da labarai da kuma sauran shirye-shirye. Ke farin cikin taya daukacin masu mu murnar cikin shekaru 2 da fara gabatar da shirye-shirye na wannan gidan rediyo da nufin Daura ya kasance na farko a wannan gidan Daura ya albarka. Sunana Aliyu Yahya Kazauri, nake muku murna da kuma fatan alheri a cikin mu shekara 2 daga nan gidan rediyon Legend FM Daura a mita 98.7. Muna muku fatan alheri, muna kuma addu'ar Allah ubangiji ya kara mana hazaka. Kuna da damar da za ku iya zuwa gidan rediyon domin ku kawo mana wasu wato idan kuka ga wani abu wanda yake ba daidai, kuna da damar da za ku zo domin ku gyara masa. Insha Allah mu ko da yaushe a shirye muku domin ku gyara. Muna muku fatan alheri. Sunana Abubakar Habibu da mutanen Bindawa, ɗaya daga cikin mai gabatar da shirye-shirye na gidan rediyon Legend FM Daura a kan mita 98.7 a zangon FM. Ne muku marhaban lalai da kuma farin cikin kasancewa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cika shekara 2 da fara aiki a wannan gidan rediyon Legend FM Daura. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu, kuma za mu sake ingantawa musamman ma a shafinmu na Facebook, har ma da wato YouTube ɗinmu da muka buɗe mai suna Legend FM Daura. Sannan muna nan a Radio Garden da kuma Zeno. Duk dai muna yi ne domin ku masu yaro. Kuma mun shirya tsaf a wannan shekara na 2 da muka yi. Za mu sake inganta muku sabbin shirye-shirye. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma ci gaba da ba mu haɗin kai na sauraron mu da kuma ba mu shawarwari. Mun gode. Barka da zuwa Legend FM Daura, Na ku kamo da mita 98.7.